zikiri taron Allah da annabi ne. Bismillah rabbana wati kake kare daga madarina roƙe ka cikin shi yayi mana kan kibiri dan zan magana kan annabi ne. Salati gare su sayyidul basari wanda kowa da shi yake bari idan zai ba da tauni shi yawa da ba da shi wannan taro wannan taro da shi wannan taro da annabi Salamu alaikum yan taro da Rabi'u ya gurguru kuma tsoro wanda ya zo wanda taro manzon Allah da sani manzon Allah masoyin sani domin taron mawaƙan sani taron ɗan masoyin sani dangiran ko batun haka ne manzan Allah manzan Allah masoyin ne. Wannan taro da masu yabo amma ku babu yanzu ba neman gari Kudin ganin mu masu yabo domin Allah wani domin Allah da annabi ne. Shi tare da na sha'iri a ciki ba ma bidar zahiri cikin mu babu ɗai kafiri domin kun san duka kafiri manzan Allah lallai manzan Allah mahayinsa ne. Taro ne da duk sha'iri ba kai kadai ba kai sha'iri har ni bai san zan sha'iri amma ba da sayyidul bashari ni ma taron hayo na wuni. Lallai wanga taro mai yawan zikiri taron Allah da annabi ne. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Ahmad Qutbul Maktumi Barhama Nasir La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Ahmad Qutbul Maktumi Barhama Nasir Awalin da ba shi da sani kuma da shi bai da makari sannan ko bai da zamani kadai kaje ya mai sarki wanda wata mata aboki da abokiya da masauki subhanaka ya zalmalki marashin wazirin sarki godiya ta tabbata burka bai kiyaye bawa kuka rabana kariman wanka laifukan da kai a gare ka kawaɗe ne don mabaruka ya ubangiji ka
gaba da baya dama da hauni ya dafe ka yi bangauni kai ya zo ya yi zafi har da dangadon makiyama har ga masu kowace dama suna mai bidar suna sabukan tabarki mowa ya bayan da ba da bukata masanin shirin zuciyata wanda ya yi maza ya yi mata sadabu da abu huta don isarsa gai madagata mai kyawun sura mai halin yabawa babu wasu taba mai kyawun sura mai halin yabawa babu wasu taba ya sai da lawalina wala akirina gaishe ga sayyidina muhammadu maulana muhammadu sirrillah muhammadu sirratullah muhammadu taimatawa annabi sayyidina muhammadu maulana muhammadu ayo sayyidina walina wala akirina gaishe ga ka kuma kai ta bayi limamin harka ko sallah ita kanta sun tabaraga baka amma kan ce ya rage ta kan tausaya wa mutanen ka ya rage ta biyar har ta koma biyar ka tsalbiji ta ba mai kyawun suna mai halewa wannan babban mamaki bane cikin halayenka annabi muhammadu wannan babban mamaki bane cikin halayenka mai sauki da rambari ai dama shi ne takenka zauna daidai annabi muhammadu ka zarta baka ya kai ramanin shafin kuma ga Allah ya kira ka Allah magiyanka abu wanda ba cikin inuwar ga yake ba kai kawai suna mai hanyar yabawa mabudu mai duniya da lahira matattarar rahama mutuntawa gabar duniya da lahira matattarar rahama mutuntawa salatullah alaika ya madogarar halin mutuntawa salamun ya alaika ya ubangidan gadar mutuntawa shugaban duniya sa'ambato ba da algasir mutuntawa shugaban lahira abin guda ba ga ibrahim mutuntawa tarihi wallahi na mabi da man tabbatar kamar baba gaban duniya ya yi rawar da sararawa ai bata gaba bata da hannuwa cikin tsafta bata gaba bata da hannuwa cikin tsafta mai guda mai tambara musa aljaita girbi har yi rana ya kwita kwayin jita na shaida guda aula ga na fadi da darakta da nake Allah ya yarda bai ido da ido ga mijinta ba gaban duniya ya yi rawar tattarar rama wajen da matar mafi ko sai da Khadija ta mafi mata kaunar kini ta yi barrana matar mafi sai da Khadija ta mafi mata kaunar kini ta yi barrana mace sai ta ga tabuwa yi maza matar mafi sai da mace sai ta ga tabuwa yi maza matar mafi sai da mace sai mace banza matar mafi kowa take sai ya ballada za ta zabo waliyar mazahina matar mafi kowa sai da ka je ka zo mafi mata ko da rikini ta yi
amsa na Khadijatul Kubra na Khadijatul Kubra na Khadijatul Kubra amshi na Khadijatul Tankana ba na Khadijatul Kubra amshi na Khadijatul Kubra tabi na Khadijatul Kubra na Khadijatul Kubra na Khadijatul Shi gobar sallah yake ginsa ya lalace kamar samu duwan harwande harbe shi ba matan kamar shuki harbe shi ba ta lebo ta koma dangi harbe shi ba yai baya ba zage yanne ba harbe shi ba kuma ya ji sangare ya ce Hausa matar mai gona na Aisha mai alfarma Aisha muke waje mai Aisha muke waje mai Aisha muke waje mai Aisha muke waje rawa muke waje mai Aisha muke waje sai dai baba Hausa mai Aisha muke waje dai ana budawa sarauniya zan waba ita gaba Madina tu zama tafi gidan nan Madina la ilaha illallah ta ba ta zauna Ubangiji
su tassa samai magariya ya fatima ba tara ya mai sarawa ya halaye ya biyar su baye ya tsare da baye ya farki ya zarga ga kun babu da kotar waye sakawa abin tabawa kada su sanan ku da kuke isarwa ta wayar ma'aiki sadiya saraki sanan gumo da baki ya tani ta doki ta wuce maryam da asiya ana wadana da maiki sara umarki tabarki asma da salsalarki rama da shan sabarki matar ali ya kunta bi da tsokar cikin ma'aiki ya manta mata lura yar sau da yan humaira ya hankali da lura zauna kan kujera ya ce mahaifiyar jikokin annabi dukansu zara ya kuma ya halarci ba yan bada mutum tsara usali bai ta da rasulullah rage ku bai halarci ba yan bada mutum tsara usali bai ta da rasulullah sai wannan da rage zance su ne rabbana ya ke bancan cikin talibai suka yi zance tun da kusan su ma ibada ce ya tantance ya kai da wanda ya sauke soyawa na Shalagantar da matar zango ya ci zaho kudin da ya gari ya kara sonan da Allah kansa ya yi bayanin ku ya ce ya zarga kadar ganku salati ko bai cika ba ku dole in darkusa bai da ku inda ne ke da tambari ku kudin da kuran bala da baye ku bai yi kwamfan da mu fararula ya lalbaiti ya lalbaiti ya lalbaiti cikin bayan ku tattara ilmu mugarrama yayan albarka sirrin mai maka kamar su saka amarwa mutum ta gaji kan ma'aiki baka wani abin sheku ganyen wani ya yi bakin tare jifan ma'aiki daga Sheku
shehu Inyasi, shehu Inyasi, shehu Inyasi, shehu Inyasi, shehu Inyasi, Khalifa, shehu Inyasi, Thank you.
La
رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله yan samun shirin da wale in da kan da sai ya kalli dan shi wanda mai ke mai sai daga masu ambatanka to ka tsare ya sarani daga dan shi ya yi nisani kala ta dai ya tani kai mai kumbura ya bani dan cikar sirru majan tawarka ya gode ila Allah wanda ya sa na kama baila da ka sayi kamala annabi ka ishe da wanda na wadatar santi zaminaka sarkin wansalar da biyu jagoran malamajiyu ɗanɗarina na ɗan wasai ƙarfin sayi ne ali na kaya zuba ya ɗauka sannan na gaba hukuma baban sayi ya habiba ya kai shi ya kama turba za mu ka tai da mure mutum ya kaya da farfan jarinka wanda ya so ka ya rabauta wanda ya yi ka ya zarta wanda ya bar ka ya talauta dama kwansa ka harauta da halin bai dinga gari shirka kalmar labarai ya banka in ta zama su babu shakka barajina ya yi kariya aiki na ya zama ya banka kuma ga masa mai da na kira ka gangan yanda ya huruta ya yi mai tsayin Turajin nan biyar gaban da saura ga gwamma jajalin ga abubuwan hali da haske daga annabi ta yi shirin komai wallahi wani kamar gabana mai rayu ko guda shi mai hasan take da gamshi Allah ne ya zargage shi albarmar mutuwar hausa yake da mabi kamar janina tilas da ya sallama mai dabba wanda za a tsumbai shi Allah ya mai wa komai don haka duk abin da kai mai Allah kai wa abin yabona wani arziki ya haske to ga annabi ta ishe da komai wallahi wani kamar gabana amma wani rasulullah gaban gaba zan bari ba amma rasulullah gaban gaba zan bari ba Muhammad rasulullah gaban gaba zan bari ba Muhammad rasulullah gaban gaba zan bari ba ya rasulullah ya rasulullah ya rasulullah baji da kai ya rasulullah ta da kai ya rasulullah ya rasulullah assalamu alaikum mutunta ya rasulullah magurin shi ya rasulullah dan tijiya ya rasulullah kai maniya ya rasulullah kasaruniya ya rasulullah kenan gobe gidan Abdullah shugaba ya rasulullah ya rasulullah ya rasulullah zahiri ya rasulullah ya rasulullah kyauta ne ya bada gaba ya rasulullah tangace ya rasulullah tangace ya rasulullah tangace ya rasulullah tangace ya rasulullah ya rasulullah karna sabatan saba ya rasulullah illallah Muhammad rasulullah la ilaha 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 illallah Muhammad rasulullah